za ka ya danganta. Masu kallo assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin shirinmu na Arewa 24 podcast. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe a kowane sati, sunana Abubakar Habib Ibrahim nike gabatar muku da wannan shiri tare da abokin aiki na Isa Zanna Isa lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma na san da cewa kuna bibiyawa kafafen sada zumunta kamar yadda ya dace. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, a wannan sati muna ɗauke da babban maudu'i ne wanda yake nuni da cewa ayyuka guda biyu dai suna da matuƙar muhimmanci, ma'ana aikin albashi da kuma aikin hannu wanda mutum yake yi a kodayaushe yake samun kuɗin shiga. Amma wasu suna ganin cewa ba za su iya aikin albashi su dinga jira wata-wata ba domin nasu dalilan, wasu kuma suna ganin su za su iya aikin albashi domin nasu dalilan. A wannan karo muna ɗauke da manya-manyan bakinmu guda biyu, wanda akwai shi Kamal tare da Alhaji Bukar, wanda duk muna tare da su a wannan zaure. Ina yi wa manyan bakinmu barka da shiga cikin wannan zaure. Masha Allah, barka da zan fara da kai Alhaji Bukar, da yake kai ne na kusa da ni, wanda zan so ka gabatar wa masu kallon da kanka da kuma irin sana'ar da kake yi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Abubakar, amma an fi sani na da Bukar. Wani mazaunin Kurna ne, nan Gobira 'yar kasuwa. Kuma na koyi aiki a nan Kofar Ruwa. Akwai wani waje ana cewa Ƙaraya Motors, a nan na koyi aiki. To duba da wani lokaci tun da aikinmu kana yi lokaci in ka iya aiki za a yaye ka, a nema ma guri gareji ne sai a kai ka a yaye ka, domin wannan shine ci gaba. Idan na fuskance ka, wato kai sana'ar hannu kake na makanikanci ko kuma na wani abu? Sana'ar hannu nake na kanikanci, kuma iya gyaran mota nake, kuma iya kafa kawai shine sana'ata. Iya kafa a mota, tun da yanzu za ga lokaci ya zo na zamani, kowa da faɗin da yake ɗauka. Wani za ga inji kawai yake, wani za ga kafa kawai yake, wani za ga ruwaya ne, wani za ga kowa da yanda yake ɗauka a mota. To ni kafa kawai nake. To kafin je ga tambaya na gaba, ko kuma wanda zan yi wa tambaya a gaba, kana maganar kowa da irin part ɗin da yake ɗauka, hakan yasa na yi wani tunani, nake ganin cewa ina su kuma ga waɗanda suke kamar cinyedu a cikin sana'ar. To ka san kowa da yanda Allah ya yi shi, wani baiwarsa ya kai gaba ɗaya duba ma komai, wani kuma kawai zai ga in ya ɗau size guda kawai ya ishe shi ya yi aiki kawai kala kaza. Tunda yanzu ka san komai da zamani, tunda lokacin da na koyi gyara za ga su da yawan mutane, za ga wani komai ka bashi zai yi. Amma mu dama garejin mu aikin kafa kawai muke har gobe, kuma shi na koya shi akan shi suka yi ni. To kaga dole akan sa zan tashi. Amma gobe akwai garejin da ka kai musu aiki, wani in ka bashi, yanzu akwai kamar ni, akwai kusan ina da su ban mota su ce kaza. To ina da abokan da bangaren su ne zan kai musu, zan kai wannan, zan kai wancan, zan kai wannan. To ina da abokai da wanda na san aikin ka ne expert ne kai akan harkar wayarin ko akan harkar inji ko wani abu. Duk ina da su wanda in ka ban kawai zan kira mutum kawai in bashi, ko ya zo ko in kai mai, in ban mai mota, in ya gama kawai faɗa aikin sa, ko ni na biya shi ma kafin na zo, ko in sa ka biya shi. To Haji Kamal, kaji yanda shi yake magana a nashi bangaren na sana'ar hannu, wanda na san da cewa kullum da kuɗin da yake shigo mai ba sai wata ba. Wanda kai a bangaren ka na san abokin aiki ne wani bangaren, sannan kuma duk wata kake cafkar irin naka albashin. So kuma a wajensa akwai kwarewa da yake magana, kowa da irin bangarensa. Shin a naku sana'ar akwai irin wannan abun, ko kuma kuma cinye kuke? Kwarai da gaske. Ai duk inda ka shiga, duk wani bangare da ka shiga haka yake. Ni dan jarida ne. So amma a cikin aikin jarida akwai bangarori daban-daban. A tsarin aikin jarida mutum zai iya zama mai fassara, ko ya zama mai tace hoto, ko ya zama mai wasu al'amura, ko mai rubuta labarai, ko mai fassara labaran, ko mai ɗauko labaran da sauransu, kamar yadda ka sani, ko mai shirya shiri, ko mai ba da umarni, ko wani abu makamancin haka. A tsarin aikin jarida akwai waɗannan. Da haka aikin jarida shine abin da na koya, kuma shi nake yi a makaranta a aikace. Da haka kuma a bangaren da nake yi fassara nake yi a cikin bangaren aikin jarida, ba all rounder bane ba a yanzu. Amma ana iya samun wannan all rounders din? Kwarai da gaske. Misali na yi aiki a NTA. Idan ka je NTA kai ne editor, kai ne soundman ɗinka, kai za ka tafi da mic ɗinka da za ka riƙe, wanda za ka yi report da ita. Sannan idan kai ne za ka yi directing ɗin kanka da komai da komai. Dole ne ko kuma ana ba dole bane ba, yawanci ma'aikatan suna da wannan kwarewar, domin daga inda suke zuwa kamar TV college in sun dawo za ga mutum ya iya komai, zai iya directing da kansa, zai iya
yin komai da kansa. Da haka ma'aikatansu suna da ƙwarewa a kowane bangare, da inda ka tura mutum amfanin wannan shine gogewa a kowane bangare. Ka goge a kowane yanzu kamar ni in ka ɗauke ni ka ce min gabatar da shiri zan gabatar, in ka ɗauke ni ka ce min zo ka yi wani abu a cikin waɗannan tsarin ayyukan zan yi. kamar ana son ne ka samu gogayya kwarai da gaske. Da haka in ka zo za ka yi wannan ayyukan za ka ga akalla kana da wani level na experience a cikin wannan. Ok, to na fahimta. Haji Kamalu, bari mu tafi cikin maudu'in gadan-gadan saboda yanayin lokaci. Akwai kamar mutane da suke ganin su masu aikin wata-wata waɗanda suke jiran albashi, akwai hujjojinsu da abin da suke dogara da shi na ganin cewa su ba za su iya sana'ar hannu ba domin ba su da tabbacin abin da zai shigo hannunsu. Me za ka iya faɗi akan wannan? To shi aikin albashi ya danganta da yadda ka kalle shi. Shi aikin albashi rufin asiri ne. Ko da misali kana ganin kana da sana'ar hannu, aikin albashi shine zai baka abin da zai rike kanka ka taimaki wannan sana'ar taka ta hannu. Dalili shine na san lecturerorin da suna yin sana'ar hannu amma kuma suna aikin albashi. Allah ya ji kan wani lecturer na Balaraba mai kaba tela ne, amma yana aikin albashi yana koyarwa a jami'a. Wannan abin shi ya rike shi kuma ya rike sana'arsa. Ya haɗa sana'o'i. Kwarai da gaske. Ai ba za ka ji cewa ina da sana'ar hannu ba zan yi aikin albashi ba. Shi aikin albashi na gaya ma security ne. Shi ne zai rike ka. Domin akwai sana'ar da in ka zauna a kanta dan kana takama da sana'ar hannu, na farko ba ka iya siyan kayan sana'ar ba domin duniya ta ma nisa. Amma wannan aikin albashin shine zai taimake ka, ya kawo maka kuɗaɗen da zaka samu ka sai abubuwan da zaka sarrafa ko abubuwan da zaka murɗa ko abubuwan da zaka yi amfani da su ka yi sana'arka ko ka kama gurin da zaka yi sana'a. Amma kana ganin wannan abin lallai ne sai ya samu? Ba lallai bane. In kana da jari, ai akwai waɗanda su sana'ar hannun suke yi amma suna zuwa su gabatar da kansu wajen investors, ma'ana masu zuba hannun jari, su zuba musu hannun jari su samu kuɗi. Amma an baka da wannan fa, akwai telolin da ba su da shago, ba su da wajen da za su yi ɗinki, amma na san waɗanda su kuma suna da babban kamfani na ɗinki da za su ɗauki ɗaiɗaikun teloli su yi musu albashi, suna biyan su albashi. A haka sai ka ga yaro ya tara ya sai kan keke ya kama shago yana yin ɗinki. Me ya taimake shi? Albashi. Da haka shi albashi in mutum ya fahimce shi ta hanya mai kyau, ba abu ne da zaka je ka zauna ka ce bari in je in zauna ba, a'a abu ne da zai taimaka wa wani skill ko wata sana'a da kake da shi ka ɗaukaka. Misali kamar abokin magana ta nan da ya ce yana sana'a, misali maybe akwai wani babban kamfani da yake gyaran kafafun motoci a Najeriya, ana buƙatar ƙwararre irinsa wanda za a dinga bashi albashi na miliyoyin kuɗi ko na manyan kuɗaɗe. Shi kuma yana matakin da yake jiharsa yake aiki, zai iya zuwa ya wari shekara ɗaya ko shekara biyu ya aiki da su, ya tara wannan kuɗin ya zo ya bunƙasa shi ma ya ɗaga da kai ya samu jari.